A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da kwana biyu, barkanmu da jimawa. Muna neman afuwa a yi haƙuri, babu waya ne a hannuna. Shi yasa za ku ji kwana biyu ba a ɗora karatu, amma yanzu insha Allah karatu ya dawo. Na yi tambaya a ina muka tsaya shiru ban ji an bani amsa ba. To sai wani bawan Allah ya yi bayani ce a na 55 muka tsaya. Abin nufi yanzu za mu tashi a na 56 kenan. Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hadisu sadisu wa khamsuna, hadisi na 56. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hujibatun naru, an kewaye wuta bishahawati da ababen sha'awa, ababen burgewa. Ita wuta tana kewaye ne da ababen burgewa, ababen sha'awa, ma'ana za ka ga hanyar wuta tana burge ka. Hanyar wuta tana burge ka, duk wata hanya da za ta kai mutum ga halaka zuwa ya taɓe ya shiga wuta, za ka ga ya fi sauƙi. Shaiɗan ya sauƙaƙa hanyar wanda za ka ga ba wahala. Shiga wuta akwai wahala, amma kuma a haka a zuciyarmu sai mu ji kamar ba wuya. Muna so mu ga mun ci kayan wani, muna so mu aikata haram kamar haka, ma'ana ababen burge. Za ka ji wata hanya da za ta kai ga wuta, za ka ji ta fi burge ka. Sannan kuma wa hujibatul jannatu, sannan ita aljanna a kewaye take. An kewaye aljanna bil makarihi da ababen ƙi. Duk wata hanya da za ta kai ka aljanna za ka ji kamar an dan takura ka ko an dame ka, ko kuma dai ka ji dai da ɗan wuya haka, kuma ba wuya. Saboda shaiɗan ne yake sa haka, ka ji hanyar da za ta kai ka wuta ka ji da sauƙi, hanyar da za ta kai ka aljanna ka ji ta da wuya. Shi ne manzo Allah yake ce mana hujibatun naru bishahawati, an kewaye wuta da ababen so. Hujibatul jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna da ababen ƙi. Saboda haka tun daga mun ga yanda suke tuse, saboda haka kada mu biye wa ababen so din, mu biye wa wannan. Da wuta hanyar za ta kai mu aljanna, mu biye mata, mu daure. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Ina bara da Allah, ina barin salatul fatihi ko da ƙafa 10 ne a yi hadiyya. A taimaka duk ma yanda ya samu. Abin da muke bara kenan, a yi ta yi wa annabi salati. Ba iya in ma guda 1000 nawa za ka yi, din dai muna so, babu adadi kawai, da ya sauka. Na gode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.